yadda kuka ji a cikin ɗaya kanun labaran namu, wasu ko in ce wani ɗan balla ja'u na neman shafa uwar gidan shugaban ƙasa janar Abdurrahman Chani Sabira Isa kashin kashi ta hanyar yada wani labarin ƙarya a cikin social media da sunan rahoton binciken kwakwaf wato reportage da investigation. A cikin wannan rahoton masu hasada da shugaban kasar na kokarin shafawa Sabira Isa matar shugaban kasar Nijar na yanzu da cewa a cikin shekarar 2019 a lokacin jagorancin Muhammadu Isuf kenan janar Abdurrahman Chani ya buɗe uwar gidansa Sabira Isa account a kasar Luxembourg wadda aka samu tsabar kuɗi miliyan 13 kira euro wato kuɗin Faransa daidai da tsabar kuɗi na sefa miliyan 8,000 da miliyan 684 da jikka 549. A cewar makaryatan, wai Alhaji Abubakar Gagara wanda an fi sani da sunan Sharfo ne ya tura wa matar kuɗi a cikin akwant ɗin. Kuma wannan dunna daga cikin irin kuɗin nan da ake kira amshinan ka kama bakinka ko ka rufa mini asiri na wasu kwangilolin makamai da aka bayar a lokacin mulkin Isu Muhammadu, wanda a cewarsu irin waɗannan akwant ɗin da aka buɗa kuma aka zuba musu kuɗi da sunan mallakar Malika Isufu sun kai 10. Ku saurari mirɗaɗɗen rahoton kwakwaf ɗin nasu. Scandale financier au Niger. Un compte bancaire de plus de 13 millions d'euros au nom de la femme du général Chani. Voici une révélation qui va faire beaucoup de bruit et alimenter pour longtemps les conversations à Niamey et partout ailleurs. Le chef de la junte nigérienne, le général Abdurrahman Chani, a fait ouvrir en 2019 un compte bancaire au Luxembourg au nom de son épouse Issa Sabira. Voici le document d'identité de la femme du général Chani qui a servi à ouvrir ce compte, notamment son passeport. On peut y lire qu'elle est née le 1er janvier 1969 à Tigart, dans la région de Tawa. Son adresse à Niamey est le quartier Plateau et son numéro de téléphone figurant sur le passeport est 96 97 70 65. Un virement de 13 258 778 euros, soit 8 milliards 684 500 245 francs CFA, a été fait sur ce compte à la date du 4 février 2019. Et ce n'est pas tout. Cette somme faramineuse a été transférée sur le compte par un certain Aboubakar Charfo. Renseignement pris, Aboubakar Charfo dit Gargara est un commerçant originaire du département de Bouza, région de Tawa, fief de Mahamadou Issoufou. Il est d'ailleurs très proche de l'ancien président dont il est le porteur d'affaires. De réputation sulfureuse, Aboubakar Charfo est l'acteur principal du scandale financier du ministère de la Défense en 2020. Un audit avait en effet révélé dans les contrats d'armement un manque à gagner de 110 millions d'euros, soit 72 milliards de francs CFA pour l'État, via des surfacturations et des contrats fictifs. Récemment, Gargara Charfo était de la délégation de la junte nigérienne qui s'est rendue à Conakry pour rencontrer le président de la transition, Mamadou Doumbouya. Selon nos informations, le virement effectué dans la banque luxembourgeoise est une rétrocommission de nombreux marchés d'armement que Mahamadou Issoufou octroyait à Aboubakar Charfo, dit Gargara. Nos sources soutiennent que des comptes offshore ont été ouverts dans des paradis fiscaux au nom de Malika Issoufou, qui n'est autre que la femme de Mahamadou Issoufou. Et c'est le même Gargara Charfo qui est à l'origine des différents virements sur les 10 comptes bancaires. Nos investigations se poursuivent
pour faire la lumière sur ces comptes bancaires bourrés d'argent volé dans les caisses de l'État du Niger sous la présidence de Mahamadou Issoufou à travers des marchés publics surfacturés dont certains ont été payés alors qu'ils n'ont pas été exécutés. Ce compte de plus de 8 milliards de francs CFA au nom de Issa Sabira, épouse du chef de la junte nigérienne, ouvert par le porteur d'affaires de Mahamadou Issoufou, est une fois de plus la preuve vivante et manifeste de la collusion entre Issoufou et Tchani. Le parrain officiel du coup d'État a un nom, Mahamadou Issoufou, dont l'ambition est de continuer à faire main basse sur le Niger et ses ressources sur fond de népotisme, de clientélisme et de corruption. Pendant que les Nigériens croulent sous le poids de la pauvreté et de la misère, le clan mafieux Issoufou Tchani Gargara détient des comptes bancaires de plusieurs milliards de francs CFA à l'étranger. Affaire à suivre. Kun saurari rahoton kwakwafiya da soki burutsun da aka shirya da niyyar batawa jagoran 'yan tattar da ƙasa janar Abdurrahman Chani da mai ɗakinsa da kuma dutsen ga da ke tsakiyar ruwa Isuhu Muhammadu, shi ma da mai ɗakinsa Malika da kuma ɗaya daga cikin masu kuɗin adar da wasu ke baƙin ciki da hassadar abin da Allah ya basu, Alhaji Abubakar Sharfo. Saboda su waɗannan mutane a tunaninsu wani ɗan tawa ba za a yin arziki a jamhuriyar Nijar ba sai ta hanyar kwangila da almandahana. To a lokacin da Hanjin Jimina TV ya sake cin karo da wannan magana akan Sabira Isa, ko kuma in ce akan Janar Abdurrahman Chani shugaban ƙasa, wanda shi ne ake kwarare a cikin wannan manufar ba mai ɗakinsa ba, ya shiga bincike tukuru domin gano gaskiyar maganar. Wa ke bayan wannan shiri? Wa ake kwarare? Kuma menene dalilin sake bankaɗo wannan labarin ƙarya? Saboda idan masu bibiyar social media ba su manta ba, an taɓa gutsuro wannan magana aka bankaɗo ta tun bayan juyin mulki, sai dai a lokacin ba ta yi tasiri ba, to ko yanzu ma ba za ta yin tasirin ba. Na farko abin da ya kamata ku riƙa da kyau, wanda kuma shi ke tabbatar da labari da ba shi inganci shine ka'idodin aikin jarida sun buƙaci ɗan jarida ya gabatar da kansa, ya gabatar da ma'aikatar labarinsa. To a nan, don tsananin rashin gaskiya da tsoro, a je gaban kotu ba hujja, a kwashe kunya kuma a je gidan wakafi, ɗan jarida bai bayyana sunansa ba da na ma'aikatarsa ba. Ƙare da ƙaroma, ƙoƙarin canza murya ya yi da kwamfuta. Aikin ko ya hore mu da fake gaskiya ko me za a biya daga baya a biya. Da a jarabawa ne na samu wannan rahoton nasa, kuma a matsayin na malaminsa ne, da na ba shi maki 2/20. Tabbas da sai an yi mini taron malaman makaranta ma in ba shi dosurven ɗin, saboda aikin nasa 0 ne. Na biyu, a ce Janar Abdurrahman Chani ya buɗa wa matarsa Sabira Isa, 'yar baiwar Allah da Hanjin Jimina TV ya sani inda take aiki a cikin ƙasar nan. Wata ƙaramar hukumar ƙasa ce kuma ba da wani babban matsayi ba, duk da cewa mai gidanta ya kwashe shekaru 13 yana karewa da tsare shugaban ƙasa, ko in ce shugabannin ƙasa. Amma bai yi wani cuku-cuku ba, aka kai ta wata ma'aikata babba ko a cikin wani babban furoje, saboda shi baya goyon bayan wannan. Wai ita ce a yau za a ce an samu tsabar kuɗin sefa miliyan 8,000 a akwanta ɗinta, kuma wai da sunanta, saboda 'yar tawa ce kawai jihar Muhammadu Isu. Don ga alamu da rahoton ya nuna hakan ne manufa, shi yasa aka kawo mahaifarta da mahaifar Alhaji
abubakar gagara wanda mun kafi sani da sunan sharhu a cikin rahoton. To abin tambaya a nan, janar Abdurrahman Chani ya buɗe akwanta da sunan uwar iyalinsa, kuma shi shugaban ƙasa Isu Muhammadu ya umarci sharfu da ya je ya zuba kuɗin gyaran gobe a akwanta ɗin madan Chani, saboda shi Isu Muhammadu ba ya da mata, ko shi sharfan gwamro ne ko menene wanga abu da ba mai son mata shi da arziki, sai Chani ake son mata shi da arziki, su ba son matansu da arziki. Me yasa kuma ɗan jaridar da majiyarsa ba su faɗi kuɗin wato retro commission ɗin na kwangila nawa ne, kuma da ce wace kwangila da wace kwangila ne, da ce wace kwangila da wace kwangila ne? Shin duk kwangilolin Alhaji Sharfu ne an ka ba su? Me sunan bankin da aka buɗa wannan akwanta ɗin a ƙasar Luxembourg, inda bincikensu ya ba su damar har ga kai ga daftarin mai akwanta ɗin wato Sabira Madan Abdurrahman Chani, da sunan duk waɗanda suka taimaka har akwanta ɗin ta girma haka, wato ta yi makil da kuɗi, saboda akwanta mai tsabar kuɗi miliyan 8,000 jama'a a dube ta. An yi lokacin da fasalin kuɗin ƙasar Nijar na shekara bai taɓa kai haka ba. Ita kuma uwar gidan Isu Muhammadu Malika ci da marayu daga jayu barwa Allah. A ina da ina ne aka buɗa mata waɗannan akwanta ɗin, kuma miliyar nawa a ciki a yi faransancin? Ko ba komi Allah bu sani su samu abin cewa akan Malika ɗin, tunda sun yi ta nema ba su samu ba. Me yasa ba su fito da takardar kuɗin retro commission ɗin ba? Na manta irin waɗannan kuɗin ba su da shaida. To ya an kai su suka san an ba da retro commission ɗin, tunda babu wata takarda da ake sa hannu wane ya ba wane kaza ya sa hannu? Kaka an kai kun kasa an ba da retro commission? To kuma shi bankin Gabai da an ka zuba waɗannan kuɗi a cikinsa yake nan yana adano, wai ba ya da suna ne da baku haɗu sunan shi ba? Yalla ko hanjin jimina ta ɗauki jirgi ita ma ta je ƙasar ta Luxembourg ta binciko ta gani gaske al'amarin. Kai, waɗanga mutane aljannai ne kenan. Isu Muhammadu ne ko Abdurrahman Chani an ka ba kuɗin? Ɗan jaridar mai binciken ƙwaƙwaf ya gano da cewa kwangilolin da aka ba da don sayan makamai ne. Gwamnati ta zuba kuɗi, an sayo an kawo makaman, amma wasu daga cikin waɗannan kwangilolin ba a yi aikinsu ba, ma'ana ba a sai komi da su ba. To nawa ne kwangila, nawa ne ba a yi aiki ba an ka kuma kwashe kuɗin? Wane ma'aikacin gwamnati ne ya ba da kuɗin kuma bai bi sau da ƙafa ba domin ganin yadda an kai da kadarorin ƙasa? Chani ko Isufu ne gaba da kwangilolin makamai? Mu dai a lokacin nan mun san Chani chef de corps ne na Muhammadu Isu kuma shugaban ƙasa ne. Suna suke barin aikin nasu su tahi can da fansa su ba da kwangila? Ko kaka ne wannan magana take? Jama'a ku fatuna da ko binciken da an kaiwa a ma'aikatar ta ministan tsaro, Isu ne ya buɗe baki ya ba da izini ya ce a je a yi. Shi in ya san yayi wannan almandahana kuma zai buɗe baki ya ce ku tai ku tona mini asiri? Haba hankali hanji ne jama'a. Tambayoyin na da yawa fa, ɗan a ɗora su ne, amma saboda jiransu a gaba za mu shiru a kansu. Na uku kuma na ƙarshe, Janar Abdurrahman Chani, ka sani kuma hanjin Jimina TV ya san kowa ke bayan wannan makarkashiya, bayan kuma ƙasa ta amshe masa takardar zama cikakken ɗan ƙasa ne, ya sake yunkurin ya kai ka ga bango. Idan ma ka manta, to shirin hankali hanji ne yana tuna maka a yau. Shin tsohon ɗan ƙasar Nijar, janar mai gudun hijira
wanda kuma ya rike matsayin chef d'etat major particulier da kuma SJ a ma'aikatar ministan tsaron ƙasa. Bari hanjin jimina ya yi shiru ana har su ƙare binciken shirmen kwakwab ɗin nasu kana ta biro a kansu. Ai a sanin hanjin jimina TV ba wani laifi da ya yi a cikin lokacin juyin mulkin, amma ya gudu ne saboda wutar bata taso a makera ba, a masaka ta taso. Gashi kuma a lokacin ba ya da wata unite kamar yadda ake faɗi a cikin tsarin jagorancin aikin soji, kenan bai iya yin komi illa ya arci. To me ya iya yi sai gudun fa, saboda in ana zancen haraka almandahana a ma'aikatar tsaron ƙasa, wa za ya cire sunansa dan Allah dan annabi? Wannan kuma marurin ne yake son farkarwa daga waje. To, haka za a rungume hannuwa a sa ido ga 'yan balla ja'u su ta ɓata wa bayan Allah nagari suna. Tunda an kai juyin mulki sun kai ca a kan tsohon shugaban ƙasa Isu Muhammadu. Bayan shela da sheloli a kama shi, an kai ƙoƙarin gama shi da kai, abin ya ci tura. Sun ka shigo a fadarka, tsakiyar fadarka, sun ka yi ƙoƙarin gama ka da kanal Ibro, shi ma haƙarsu ba ta cimma ruwa ba. Shekaran jiya ba da jimawa ba sai ka yi ca a kan laftan kanal mai daji, shi ma ba nasara, don nasarar ba ta samu ba. A yau kuma tsakiyar gidanka, zuciyarka suka ƙoƙarin shiga. Amma gaskiyar magana, kai ne suke nema ba baiwar Allah Sabira ba. Mace ta gari wadda tarbiyyarta ta kamun kai da tsoron Allah ma sun sa ba kowa ya santa ba. Yau fiye da shekaru 14 da mai gidanta yake cikin daular mulki, amma ba wanda ya santa. Kalilan ne cikin 'yan kasashe ma makusantanta. Lalle a halin da ake yanzu akwai wata matsala, musamman tsamo wanda ba ɗan ƙasar ka ba daga ƙasar da kuma ba ka ga maciji da ita. Amma Hausawa sun ka ce maganin mugu ɗan nan dai shirin hankali hanji ne zai jan birki, saboda ciki ba a yi shi don tuwo da hura ba kawai. Daga dainan ne tsakiyar babban birnin Yamai muke watso muku shirin na tashar ku ta hanjin jimina TV. Akwai na ci, akwai na yarwa, akwai na ba yara ƙanana, akwai na ba kutantar na babban birnin Yamai. Mu futa lafiya.